ƙayin baƙiyatullah almadi muna jiranka kai da yesu ayatullah madi muna jiranku sai wuce bayyanar ku maulana ku zo maganku mahadi wajjatullah da haƙuri jinin ma'aiki abdul jabbar ɗaukakace kuma wanda ya taba ka kwanan nan za ka gan shi kwance da haƙuri jinin ma'aiki abdul jabbar ɗaukakace kuma wanda ya taba ka kwanan nan za ka gan shi kwance sunan ubangiji ne farkon aikinmu ko kwazance sallalan nabi a arabi kyakkyawan nan abun kwatance hassanai na ala haidar zara tsokar muhammadin ce sabaran alina tsirin na mauye da kuma aukaka ce da haƙuri jinin ma'aiki abdul jabbar ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci dan kodiyo kumaini tijjani jilana an taɓa su da amir jaishi maulana in yasiya an taɓa su ga zagzaki imamu da muhammadu tura an tsare su kuma an hana mu gansu amma a gurinsu ɗaukaka ce da haƙuri jinin ma'aiki abdul jabbar ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci hato burhana kuma gauta ba wai ziga gwamnatin jiha ba magana ke ta ilmi kuma ba ku zo kun gaba gurin ba kan ɗaki idan ya tashi ragayar gidan ba ta rage ba in magirai na baya na kaunar yau tushen su bai kasance da haƙuri jinin ma'aiki abdul jabbar ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci da na baya ba ce murɗiya ba na yau ya za su san kujera don haka dole ne na yau ɗin su matsewa na baya kara idan aka gwana sun yi kwace kuma sun kashe fatima tuzara ba dan ta yi kuskure dan ta ce hanyar ta hallaka ce da haƙuri jinin ma'aiki abdul jabbar ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci ga ilimi yana fitowa daga gun sarkin gida na gaske makiya ɗajin ɗimauce kullum suke ta soke-soke yahudu suke zugo su ta waje ita saudiya hakin ta ɗauke su suka sanya gwamnati ta ɗauki mataki haka ya kasance da haƙuri jinin ma'aiki abdul jabbar ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci da isra'ila ta shirya ta baiwa murka ta yi umarni saudiya ta baiwa yaranta na nan najeriya tunani da izala salab ɗari ku marasa asali suke ta guni gwamnati ce ta sa su sai rudu ko da za ɗau itace da haƙuri jinin ma'aiki abdul jabbar ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci ku tuno kwanuka na baya SSS sun fitar da zance wai za ya rage mata ɓangarancin addini Kano arewa in ce sai ga 'ya'yan izala sun ce a kashe sarkin gida kwatance su haka sun kaso ya faru Allah ya na bai kwatance da haƙuri jinin ma'aiki abdul jabbar ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci da sun yi gidan cikin rawar
su maganar ulama yaudara ce. Umarnin ƙasar waje ne daga Saudiya uwar gami ce. Isra'ila ce ta sa a toshe bakin sarkin gida mushance. Su ulama yan baranda aiki aka ba su kuma barace. Daɗa haƙuri jinin ma'aiki a gudun jabbari ɗaukakace. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwance. Abu Lahabin Kano gajere wufu ba a kasa shi ya rubuta, ya rarraba ya bai dukan limaman juma'a cikakkaranta, ya ce mutu kar ku ɓoye suna ku kira sunansa kar ku manta, da bati ya dabi Lahaba wata ba kai mana kasin kuturce. Daɗa haƙuri jinin ma'aiki a gudun jabbari ɗaukakace. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwance. Ma a gana an kama lukma ka sabata hassadar kananka, da kai da gwamnatin jihar girma za ku daɗa a gunkananka. Yanda aka yi wayo wasu ɗan yaƙuba kake yi wa kananka. Na ganin kuɗi sukan zo makashe wa gajera hallaka ce. Daɗa haƙuri jinin ma'aiki a gudun jabbari ɗaukakace. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwance. Gwamnati ta saye ku ulama kuma ku kun sai da layarar ku. Ta sanya kuna bayanan ƙarya don ruɗa al'ummar ku. Wani fasto kuka ji ya kira a kashe fasto guda irin ku. Wani limami na coci ya kira a rufe wata coci kundi mauje. Daɗa haƙuri jinin ma'aiki a gudun jabbari ɗaukakace. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwance. Ku talakawa malaman ku sun maishe ku kwalla kenan. Su kuma sun zamo yan wasa kun ga suna kaɗa ku kenan. Gwamna rabani ya ba da radikar ko ya loga wanda ya ƙi kenan. Da wanda ya saba ƙa'idar su kun zan haka kun ku hallaka ce. Daɗa haƙuri jinin ma'aiki a gudun jabbari ɗaukakace. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwance. Shiga abudul jammar ƙara haƙuri Allah zai murƙushe magauta. Da malaman da ke ziga su suke yi wa ɗaliban suke ta. Suna faganin hukuma a yau ilimin ƙur'ani ta haramta. Makarantar zanin sharifai da Muhammadu Ɗaha sun hukumce. Daɗa haƙuri jinin ma'aiki a gudun jabbari ɗaukakace. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwance. Ilimin ƙur'ani tun haramta kuma tun hana aibatun sharifai. Sai malaman su masu ɓatanci ga annabi walilai sharifai. Faɗa suka yi da addinin ku kuma an saka ku dubbai. Wannan rayuwa ta yanzu da kuke a cikin ta hallaka ce. Daɗa haƙuri jinin ma'aiki a gudun jabbari ɗaukakace. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwance. Ku talakawa ku daina murna lockdown za su sake saku. Wace murna za ku yi musulmi ilimin ƙur'ani an hana ku. Gwamnati na faɗa da addini za ta kawar da tarbiyar ku. Su ko ulama'u yan baranda aiki aka ba su kuma barace. Daɗa haƙuri jinin ma'aiki a gudun jabbari ɗaukakace. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwance. Abu Lahabin Kano gajere wuku ba suka sashi ya rubuta. Ya rarraba dukan masallatai na juma'a a kokkoranta. Ya ce mutu kar ku ɓoye suna ku kira sunansa kar ku manta. Tabbati ya dabi Lahabu wadda ba kai mana ka zai kuturce. Daɗa haƙuri jinin ma'aiki a gudun jabbari ɗaukakace. Kuma wanda ya taɓa ka
kwanci. ma adana kamaluka ma kasabta hasadar kananka da kai da gwamnatin jihar girma kuka kara wa kananka yanda kai da yutuba dan yakuba kananka wa kananka dai na ganin kudi suna zo makashe wa gajera halaka ce da haƙuri jinin ma'aiki a gudun tabbari ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Tun sanda suka yi wa Adamu na mun san sarkin gida suke wa wannan da suka yi wa sarkin gida shi kuma alzarzaki suke wa sun shirya cikin imama amma lamarin ta suke nufin hanawa sauraron karatukansa nan gaba dokara kan kisa ce. Da haƙuri jinin ma'aiki a gudun tabbari ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Kuma tun kace sidi zagzaki Allah ne bai yarda ya mace ba sun kashe shehu turu baki mun ce ba mu yarda ya mace ba don me suka damu malamanmu don su ba bambada wane ba ulama wasu yi masu maula a gurin mahukumta sun dumauce. Da haƙuri jinin ma'aiki a gudun tabbari ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Nan za ni tsaya ka bai shahidai baitocin ya Ubangiji na tun daga Adamu zuwa almadiji kan Muhammadina. Zulaya zane Fatima Umar ‘yan lele da ke jirana su suka nuna karna damu tafiyar ta zubar ni ɗaukaka ce. Da haƙuri jinin ma'aiki a gudun tabbari ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Salamu alan nabi nil'adi dan Abdullah dan Amina. Salamu alali kardari mama mir mu'minina. Salamu ala dan Husaini sai da iljababi na bijanna. Salamu alaiki yar maiki Zahra wata rauniyar dukance. Ya zamzamiya ya saltabila huri intiya bara ya sayyida. اللهم اجمع شمل أمة نيجيريا واجعل حريتهم ذات قيادة السيد إبراهيم الزكزكي حفظه الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خملئي وقائدنا زكزكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كن وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.